Tsofaffin yaran nan sa kake ji ba. Na ɗebo ta a sittin kai yasa wane mutum sai dai ka ji ka ga jira kawai nake a gaba kuma ba zan yi a da aka ji kawo ai ni kai ne abokin arziki da kai zan yi da kai zan yi da ni na ga ga wanda ni abin ni ma sai na fi so in samu wani ba kudin ka zo mu yi da shi ka ci kudin da za ka kai da shi zan yi wata ita ba zan yi da kai ba wannan katin lalalalan nan da shi zan yi ka bari ka gani mana a san menene a kai ka matsa da ni zaka da kai zan yi shikenan shi din ka gan shi jiya wata gonar kakan mu jiya sai da na sai da ita da ka goma sha biyar da na sai da ita duk ana aka cinye sannan tabarmar da nake kwanciya da ita ta kaba 15,000 na siyo duk an karar wai duk a wannan abun ake samu wannan makudan kuɗaɗe haka ba to kana malam ba zan yi da kai jiya fa na tashi kuɗi a wajen nan jiya ka tashi kuɗi jiya na tashi kuɗi kaga ba mamaki ni su da bangare kaga malam ku yi ku kare da Allah aya kare ni da shi zan yi kafet nake bukata aya kare kafet na sa aya kare dan Allah dan annabi aya kare ga kuɗi malam kawai irga su ake fal gaskiya sun kai kuwa sun kai to ba ni gurin haka ne kudin ba ni gurin ai mu abin ni ba irin abin da ba mu iya shege iri duk mun yi tashi dan Allah ka bani guri haba ya matsa da ni zai yi ni wannan na hango wannan na hango yana tafi da su ba za ka bani guri ba malam dawo nan ya salama hannun kudura dawo nan ko ka dawo kan yashi ka zauna ka san me ka san kudin masara ne na fito da su ya kudin naka ne masara aka bari mana kudi al'aura ne ya kake min irin wannan haka ne ka san mu a can binni mun fi gane irin wannan ya mun fi gane irin wannan abin ne cut action cut to ni yanzu fito da kudin na kenan wai yana fito an fito da su ake dole ga ka kudi san na abin ni mu ba ma son fito da kudi irin wannan to amma dai ga wannan dubu tab lalle kai babba ne zuwan binnin namu wasa ne lalle kai babba na ne yi tallan sigari na sai da goro Allah duk sarki. wani gurin iskanci ba inda ba mu je ba Allah sarki kudin ka ba su kai ba fa kai ya ana sani ina sanar da wannan to ya za a yi kudi na da yawa na kaɗan karka damu na fi so in haɗa su jimlatan to dibu ku masha Allah ɗebo ku na ɗiba farɗiban uku na ɗiba kai ta ba ai kamata ka gaya min fara sa to ai ina zan gano abin sawa sabal au kaga ashe ta nan na juyo gidan na gaba ɗaya hanzai sabal to gashi kawo kuɗi malam kai ban gane za a tattare min kuɗi da sauran abubuwa a hannuna ba malam shiga zancen nan akwai saura a hannuna fa an kama aido wannan an cika magana malam malam an to da cika abu na a hannuna ake ci dan cika 800 ɗinka ta zo kai ban yadda ba ba zai yiwu a ce 800 ita ta zo ba da sauran lambobi a guri na fa ai san jaka kai hudunka ta zo hannu malam jaka hudu ta zo jaka hudunka ta zo hannu ka sauko sa kati yanzu ni wannan ne na sa mu ai ɗiyan nasara sai za shi gida wa'annan fa na dinga fitowa da su kenan ga wata nan dole sai na je na mai da kuɗin masara an siyo kuɗewa na gode yara mai ganga sun gode mun waye da asharar da mun daina jin muna can yanzu muna sauraron su Umar M Sharif sun hada wani usha fa a can birni hada usha a birni yanzu ba za ka ƙara ganin abin da zan yi kana ji na manta ba ma bude wasan ba toki ni ma ina jin sauri zan yi na ƙarar da su saboda ni ma inda da sa mana ba ga su nan duka na zuba su gaba ɗaya dibo hudu bayan na juya kuma a ce ɗiba dibo hudu fikin ne kaji wannan ƙauyen ƙauyen ma wai turan jiri mu a can yanzu fa na ɗebo mai kana janye min dubu ɗaya za ka kara za ka koma ta billahi lalmi zan maka za ka koma abin nan ba haka ake yin ta ba ya za a ce na fito da dubu a ɗau na saka dubu an cinye na kuma saka dubu an cinye kawai da ka ɗeba ka tuka sai a ce na ci kuɗi na wallahi ban yadda ba kai mala ya haka me irin wannan wallahi sai an fito min da dubu ta Ka- dubu